Wani shiri mai suna Hisabi daga kamfanin Jakada Hausa TV. Executive producer wanda ya shirya fim ɗin shi ya ce a faɗa muku shi wannan shiri mai suna Hisabi ya haɗa da 'yan wasa irin su Adam A. Zango, irin su Maryam Yahaya, irin su Zara Diamond da dai sauran irin su Mafida, su tsohon jaruman nan mai sunansa Nura Hussein na fim ɗin Jamilun Jiddan da kuma irin su Yakubu Muhammad. Su ne irin tauraron da suke cikin shirin fim ɗin Hisabi sunan fim ɗin. Wani fim ne wanda ya zo ƙayatacce da tun da aka kafa masana'antar Kannywood ba taɓa yin shiri irinsa ba. Da ji an ce Hisabi, kun san wani gefe ake gallazawa azaba wanda hukuncin sai dai a wajen Allah. To wannan shine shirin mai suna Hisabi. Kuma wannan fim ɗin insha Allahu an riga da an fara ɗaukonsa kamar inda ya ce a faɗa muku executive producer kuma wanda yi ƙoƙari ya ba da umarnin shirin ya kuma yi producer ɗin fim ɗin shine Abubakar Bashir Mai Shadda. Kun san shi ma ya zama director, ba iya producing yake ba. Shine director, shine producer Mai Shadda, sannan kuma executive producer shine Alhaji Ismail Dangote. Ismail Dangote shine executive producer. Za a rika safin nan akan channel mai suna Jakada Hausa TV da za ku iya yin sacin ku ganta da kun ga irin shirin da muke faɗa muku. Shi wannan ƙayataccen fim mai kyau mai suna Hisabi kenan. Wato fim ne da aka haɗa cakwakiya a ciki, wata bakar annoba da ta faru, wani bakin zalunci da mugunta da annamimanci da kisisina irin na rayuwar al'umma da ake ta yau da gobe a cikin shirin Hisabi. Wato wani fim ne wanda inda a ce za a zauna a baya mai kallo labarin inda shi wannan fim ne yake, abin sai ya ɗaure masa kai. Zai rika cewa dama har yanzu akwai irin wayannan mutanen. Wataƙila ma wani abu ne wanda kake ji a ranka cewa duk duniya kai kaɗai ake yi irin wannan abin, kuma kwatsam sai ka ga wani hima an yi masa. To irin wannan abin shine kwatankwacin abin da yake cikin shirin fim ɗin Hisabi, wanda za ku ga inda ake musgunawa, ake gallazawa. Da fara ku tsaya ku saurari wannan bidiyon cikin nutsuwa da fahimta domin jin abin da za mu kawo muku dangane da shi wannan shiri. Wataƙila mutane sace sautari muna kallon bidiyon wannan bawan Allah baya burge mu domin da sanda zai kawo bidiyo ba fim yake kawowa ba, kawai iya labari yake faɗa shi kenan iya ce amma ba fim. Amma ina so ku sani idan babu labarin na kuma ai ba fim ɗin, saboda sai da labarin na ne fim ɗin yake zuwa inda yake zuwa har sai ku har ku samu ku kalle shi kuma har ku ba wasu labari. To kallon bidiyon mu a kodayaushe ina da amfani, ba wai haka muke abin mu da sama ta ka ba, a'a duk abin da muke da hujja muke yi. Muna so mu faɗakar da mutane ne, muna so mu nuna musu abin da ya kamata ne, muna so mu nuna musu abin da za su yi ne mai ma'ana. Shi yasa sau tare muke irin wannan abin. To wannan fim ɗin Hisabi ba fim ɗin jefarwa ba ne, ba wai fim ne haka kawai irin kowane fim karabati da kuka saba gani ba. Fim ne da zai ɗauki hankali, fim ne da ake nuna masifa da gungun zalunci da yaudara da cin amana. Za mu so ku je Jakada Hausa TV domin ku je ku tabbatar da abin da muke faɗa muku. Za mu so ku duba shafin Mai Shadda na Instagram domin ku tabbatar da abin da muke faɗa muku. Duk wani abin da za mu yi ba ma mu sai da zakara ake cewa ko Hausar Hausawa. To wannan shine a cikin Jakada Hausa TV. Muna fata wannan shiri idan kun fara kallon sa ba za ku gajiya ba, kuma za ku ga inda jarumin ku zai taka rawar gani saboda ya dawo da farin jininsa irin na baya. Kuma za ku ga irin yadda ake cin amana da abubuwa masu ban tausayi da abubuwan ban al'ajabi duka a cikin shi wannan cast mai suna Hisabi. Allah jama'a ku dan yi mana subscribe akan channel din tamu, su ma kuma duk wani inda kuka san ana bukata like ne, share ne da sauran abubuwa duk za ku iya yi akan wannan shiri mai albarka. A huci gajiya, barka da sallah.